Let's go! Fresh walk to the nuts. DJ get the come on. DJ. When I check it on the pop. No. Daunin banki sai na saki hawan bango. Na sanya riga ki zo ki dauka ko baki da mutunci. Sai na uke. Rigan mu ka dauka? Baka da hankali ne? Sun shagalla na bar da su ana aga so ki jani daga irin wasan Sorry sir. Wallahi ba mu san yaro ki bane. Wallahi dan Allah ki haɗu banki. Ai kuntu. Let's go! Kai, za ku ci ubanku. Turo mu rigan nan. Ubanka. Ina magana kana magana. Kun san waye ni? No. Kun san ke bane wallahi da na san ke. Yanzu ka sani ai. Allah za mu sani. Kun san waye ni? A wajen Najeriya? To duk gidanmu ba ma'aikacin gwamnati. Ranka ta kaf gidanmu babu ma'aikacin gwamnati. Na yi firamare, na yi sakandare, na yi nursery, na yi university, kai barin gama high level na yi. Na yi abata da na yi ABCD. Kuma a nuna mana ku in iska ne? Ubanka. Sorry me. Waye san? Let's go! Ban san ki ba wallahi ban taba ganin ki a barek ba wallahi ban taba ganin ki ba ki a guri. Ba ki ganni a barek ba? Ban kin ki a barek ba. Ba ki ganni na dauko yara ba na je na zubar a bola. Kai America ma an bani community dan community. San kai babban. Ina sa ran yanzu ni a dauke ni ma a matsayin dan sanda ko kuma dan kurtu. A America ma yadda aka ban dan community. Dan kwamiti dan bijilin aka ban a America. To har an nuna mu wani soja a Najeriya waye zai taka ni. Ba yaron ki ma ba mu san naki bane. Let's go! Allah ki hakuri da. Kai ni sa'an ku ne? Wallahi ba ke sa mu bane wallahi. Wallahi ban sani ba. Dai ku tafi. Ku tafi na sallame ku. Tsaya ku. Ku ba ku san mahaukaci bane? Kai ba mahaukaci. A wajen Najeriya waye kai na hankali. A ranka ta kafu Najeriya ba wanda kai na hankali. Kuma da wuce.